siffar kamala, kasantuwa ce sufa ta kamala ce ta dawowa Allah. Ruhin halittu da bayi ne kai na ji ka burge Allah. Rahufu sarki kamalu, azimu girma kalilu, isar kawa ne kalilu da ruhu da adamu har da shi su. Wai shin halittu ta ya kuka gane ilahu shi ne ya Allah? In shi ya yo rayuwa da gushewa du a siffar kamala, isarsa ce babu gila kala shi ya saukar da sallah. Rayuwa ta aminta ni ma ashe na rabauta, kudubi a kai ne na san Allah sarki a fili da zati. Ya rabbi sallu alal muqtadi wa alihi ya sabu, wa Faduma wa Ali wa Umar Abubakar Usman, wa shurafa Hassanaini da dukkan masu bautar karabu. Ilawunin kakanninka sau adadin yawan tabbacinka, kasa da sufi uban su baye shehu tijjana aminu. Ya Faduma tabbacin soyayya ce na roka ki bani, ki tabbatar tabbacin takikar soyuwa ta ki suni, ki tausaya zahira zuriya dan a ba sanaini. Kira ni fili da gaibi ludufi ki kare ni, na zo madinar ki na yi ziyarar taki amsa ladifa. Haidar maza ali zakin rabu ban maza ali haidar, dodan su ne kai su duba unaini da uhudu har abadar. Kaci su ka cinye ƴaƴayensu kai ka zamto hakikar. Man kuntu mauda aliyu uban mazaje aliyu, a gaida sarki amanar sarkin nan cikin al'adiyu. Azumin da aikin da su suka ɗauka yanzu tuba ga Allah. Gausi a kai ne na san Allah, Allahu shi ne ya Allah. Gibiri ma yau ma ba wanke ronar ko a ɗauke jalala. Harazumi ka kasanta da buturi na leka cuta, sharu bana da fa'inka nake so dan a ba sanayi. Yau ba zumi ba dabara ku bayi ku zo kwai bayani, kasantuwar ruhi kan maso shi ne cikakken yakini. Ku kama Allah da manzan Allah dan da shi suka sani, ku gane suna da aiki baiti ya zo babu sirki. Babu ne ilimi a garan almajiri ne da himma. Labbaika ya sahibul kairati ya na farkon halitta, labbaika sarki amanar sarki garkuwar duk halitta. Labbaika ya shugaban duk kaunu kai kadai ka aminta, madalubu sarki aminu mamudu girma azimu, madaukakin rawanin Allahu mai gidan dukkan alam. Ya tabbacin tabbatar Allah sarki tsayayye habibu, ya tabbatacce buwayayye mai kun abin so garabu. Ya mai raban duniya da kiyama kai ka zammar da du, sarki tsayayye ucibu mai tabbacin so garabu. Ya tabbatacce buwayayye gaba sahibul abbarari, amini ne kai amintaccen Allahu sarki rahufu. Azimu ne zuljalali da kansa ya baka suna ladifu, suna da sufarsa dure ara maka kai ka zamto karibu. Girma da girma azimu shafi'u sarki imamu, sunanka sunan ilahu da kai a cikinsa ya kankasanta. Tafakkuri na yi na gaza gane kasantuwar rabu Allah. Ahmad Muhammadu ne ya kasanta cikin buwaya ta Allah, ya zo a shi ya kasanta gare shi a soyuwa ta kamala. Allah yana yin salati a cikinsa suna da zati, kasantuwa ta kasanta kasantar da ya gana a Allah. Sufa da suna da zatiyar Allahu ne mamu, saman Adamu su Suleiman ya su zo har da hudu. Ikonka ne aka gagi samawu da kansa sarki waju, ba hashimi madaniyu ba ƙurashi sarki makiyu. Mamudu sunanka ne a saman al'arshi ya kankasanta, a zahiri kai kake yi wa kowa fadini ta aminta. Kai ne sufar zatiyar Allahu mabubbugan sarabinta, mai take yanke kake zuljudi kafi karfin afirta. Isar ka girma azimu ya mai gidan jibrilu, matsayin kurewa da girman Allah kai ta girma alinu. Ku zo mu je dan mu marza gyada a ciki mu samar da zaba, mu tabbatar soyuwar mamudu ciki ake kara haiba. Da sansane za mu so Allah akasin hakan ko azaba, shi so cikar tabbaci ne akasin hakan hawiya ne. Shi tabbacin soyuwar Allah mamudu ne tabbacin ta. Ya mai ɗayantar ɗaya daidai ka fito ka samar da goma, Allah ɗaya Fadimar ka ɗaya da uban maza Ali Garma, da shehu Tijjani bara magausi zahirin Ibrima. Harazumi ya kasanta da fituyi mun leka cuta, in banda kaiwa ilahu ya baiwa sharu bala daga dinta. Ni ma ashe na rabautar soyuwa mai aminci, da san masoyi na rayu cikin sa na gane baki da hanci. Ku zo mu je dan mu ga da gunin da ilahu kewa karamci,
madogarar duwalita wanda so shi ne ya huta da ni da kai har da ke shi ne gatan mu tilas mu furta yau ma akwai zantukan da suke ciki can ciki zana furta ku buɗe kunne ku ji ni da kyau a ciki ku samu fahimta a tabbacin soyuwar Mamudu na gane farko da fata ashe da reshe a tushe mun so mu koma ku kushe wallahi Allah da san Mamudu na zo da shi zana koma ya tabbataccen da ke mulkar sammai da kasai da iska kai tabbacin tabbatar soyayya ta cikin lamaninka in zan yi baitin yabanka ka zo gundun isar kalikinka Allahu sarki ladifu sarki tsayayye rahufu kai tabbaci na cikin mabiyanka da soyuwa mai aminci kira ni ko ba kafa zan zo na taho na zo har Madina in ka kira ni nayi alkawari raudar ka nan za na zauna kyautar ka yi mun salar shiri albarkacin binta nana domin aba hassane dan Saddiku dan Usmanu da Umar da Bilal dan darajar Allah wa amsa ka amsa